lima a gundumar Gaya inda jami'an tsaro na kasar nan suka yi wani jan kokari na camke waɗansu ɓata gari masu sarandin miyagun ƙwayoyi. Abokan aikinmu daga Doso sun yi kokarin haɗa mana rahoto don jin ƙarin bayani akan wannan jan kokarin da jami'an tsaro suka yi da kuma irin yabon da suka samu daga magabata na jiha. Jami'ai na Douane National rehensu da ke gunduma Gaya sun yi wani gagarumin kokari na dakatar da masu safara miyagun kwayoyi lalle kamar yadda sun ka saba wannan karan ma ba su saba maka'ida ba saboda ya kai kimanin kilogram 67 da 'yan sama na wannan sinadari da ake kira da chambre indian. Bancin shi akwai comprime ke da 37,000 na wannan sinadarin na diazepam da dai sauran kwayoyi wanda dukkaninsu a jimilce ya kai kimanin kudade miliyan da 79 wanda wannan kwayoyin suke tashi. Gagarumin kokari ne wanda babban darakta na Douane National rehinta da ke na jihar Doso Colonel Abdullahi Vincent ya je domin ya zuga su domin kuma ya isar musu da safiyar gaisuwa ta magabatan kasanmu gabaki daya. Bangaren shi ma magatakarda na gunduma Gaya ya yi bayani dalla-dalla bisa mahimmancin wannan kamu da ma bisa wannan kokari wanda sun yi inda ya miƙa kira ga dukkanin al'umma da su kama musu bisa wannan nauyi da ya rataya kansu na dakatar da safara da kuma dakatar da duk wani abu da ke kawo cikas ga kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Cikin bayanin shi mai martaba sarki na Gaya Alhaji Rumana Musa Gani ya yi bayani dalla-dalla tare da miƙa zugawa zuwa ga waɗannan jami'ai. Alhamdulillahi nan muna nan biro Douane na Gaya mun zo muka gani kokarin da masu sa kaci na Douane da sojoji namu na departamacin Gaya suka yi, shine DRkin namu ya hito daga Doso ya zo ya gaida su da kokari da cewa kayayyakin hana kwana da kwaya da mercury da an ka kama wanda a dokance an hana shi Nijar a mutum ya shiga da shi, kenan suka yi kokari Allah shi kama musu. Muna kira ga al'umma duk abin da doka yake bai yarda da shi ba mutane ya kamata ku bar shi, ba sai kun san lokacin da muke 'yan ta'addan nan irin wanga suke sha suke damu mutane. Duk wanda ya sha wanga kwaya bai bar uwar shi bai bar uban shi bai bar dan sanda. Domin haka muna roƙon Allah duk wanda hannun shi na shi wanga ayyuka wayanga ta'addanci ko kuma wayanga kwayoyi Allah ya tona musu asiri. Muna gaida FDS na Gaya Allah ya kama musu, Allah ya ba su sa'a zuwa gaba. Muna fata dukkanin al'umma za su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa ga jami'an tsaro da ke fama dare da rana domin kare al'umma da kayayyaki domin kuma dakatar da duk wani abu wanda ya kasance bai bi ka'ida ba.